sato kuɗin? To kin ga wannan naira 50,000 ɗin sai ta biya shi don da shi ne za a yi ta saka ta a bala'i kala-kala. Bako! A gaskiya ni yanzu ba aure bane a gabana ko kuma wata soyayya. Barikin ce kawai. Makoma. Kaga haka, kaga haka, ƙwarai, kaga haka, bai malam kaga haka, kaga haka, bai malam kaga haka, kaga haka, kin malam kaga haka. So nake ki mallaka min kanki. Wannan buƙatar taka ta yi tsauri da yawa. Kada fa ka manta Dina abokin kai kuma ni budurwar shi ce. Ya za a yi haka? Makoma. Ke kuma a yana kika samu wannan novel din? Kada ki rena mu hankali mana. Duk da cewa ban buɗe na karanta ba, ai na tabbata wannan ba novel ba. Ba ni ma ga. A'a. Tunda baki yarda da cewa na ce miki novel bane, bari in kira A'i ta zo ki mana shaida ta raba mu da kaddamu. A'i! Ya. Zo dan Allah zo. Na ce wannan ba novel ɗin ke bane da kike nema. Ai kwade, wannan ai novel ɗina ne da aka sace. Wadda ta biyu ma an gan shi, ba sai na san wanda ya sace. Okay. Makoma. Aikata alkhairi shi ne za ka ga alkhairi, wanda ya sharri lallai bayan tasiri, mai gina rami na mugunta to kai siriri, wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, ka zamna gari to za ka wuce haɗari, komai na duniya zai zamto labari, wuce mummunar makoma kar da kayo sharri, makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma. Idan na kuskura na jikin buɗe baki kin ƙara yin magana, sai na yi miki rashin mutunci. Mara kunya fitsararriya ɓarauniya. Kai, ai dama rana 1000 ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Ayyarare! An yi walƙiya mun ga komai. Ashe dai kura ce da fata akuya. Tun da na shigo cikin gidan ne, ke ce mace ta farko da ta fara mun ƙazafin sata. Ashe ke ce babbar barauniyar. Ana zancen wuta a makera aka same shi a masaka. Yanzu ku in tambaye ku har kun yadda cewa ƙawata ce ta yi sata a gidan nan? Ku duba wannan baiwa Allah shuru da ita babu ruwanta. Ha ba baiwa Allah nan ku duba yadda take min, kawai ku zo ku yi mata sharrin sata. Gaskiya kala mata sharrin sata ku kai wannan gaskiya. A dai samu barawa. Yanzu Atika ni ce nake mata sharrin kenan. Ki da Allah da ka ta Atika. Kada ki linke mutane a baibai. Duk abin da kuke aikatawa daga ke har A'i babu abin da ban sani ba. Ka san me? Ka dakata mu. Ka kuskura ka shiga gona ta dan ba sassauta maka zan yi ba. Ita ma hajiyan kazafi take mun saboda
tana neman abin da za ta yi ta kore mu a gidanta. Duk ku dakata, duk ba wannan zancen ba. Dama ni ina son na yi magana amma ba zan yi ba. To yanzu tunda abin ya kawo haka za a ce ƙawata ce ɓarauniyar gidan to ni yau zan tona asiri in faɗa wace ce ɓarauniyar gidan nan. Faɗa mana mu ji. To uwar iya, muna jin. Gata. Kwarai da gaske. Ni Atika. Ni ɓarauniyar gidan nan. Ni za ki kalla ki ce ni ce ɓarauniyar. Ana yi kuna jin daɗi. Ana bari muna jin haushi. Ai ban faɗi hakan ba sai ina da hujja. Haka kawai ba zan miki sheri ba. Don haka ni ina da shaida da zai nuna cewa ke ce ɓarauniyar gidan nan. Ina hujjar? Ina so ku je ɗakin Hajiya ya ɗauko min jakanta da take ratayawa a ɗakin. Na san inda take. Na san inda jakar take. Ina zuwa. Menene a hannunki? Ban ji abin da kika ce ba. Na ga ina ne da aka saki. To ba nan ba nan. Ba ni mana. Ya gurguru dai a cikin gidan nan babu wanda bai yi karatu ba. Saboda haka zan shiga in je in karanta. Zan je ko? Sai kuma me ka tsaki na zara? Munafukan banza munafukan wofi masu zubin munafukai ne. Hajjaju, ke ma kina zaton cewa Ziza ce ta saci ainihin takardun gidan nan? Ina ana ta babbakar giwa wake ta zo mu. To ina jikin shigo kina faman faɗa ne. Takardun gidan nan fa na gani a hannun Aifa tana neman ta shige min da su ta ɓoye su. Da ina zargin cewa ma kai ne ka ɗauka, ashe kai ba laifinka bane bayan Allah na ɗauki alhakinka. Takardun gida? Ga su kuwa? Ya aka yi A'i ta san inda na ɓoye takardun gidan nan? Kada dai a ce ni ma suna kula da duk wani motsina. Dini! Tunanin me kake haka? Ba tunani nake ba. Kawai dai ina mamakin yadda takardun gidan suka zo hannunta ne. Sharrin mutum ai ya fi haka. Shi ya sanya kai kaɗai na yadda da kai. Saboda na san ko kowa zai ci amana ta kai ba za ka ci amana ta. Rashin sani ya fi dare duhu. Ta ku Atika da A'i ganin takardun gidan nan a hannunsu to wallahi shi ne ya ƙara ƙarfafa min cewa su suka ɗauki wannan kuɗin na ƙanwata gaji. Shi ya sanya na ce ta dawo gidan nan ta zo ta kwana idan na karɓi kuɗin haya sai in ba ta kuɗinta ta kama hanya ta tafi. To Allah ya kai mu goben. Amma dai bai kamata mu zuba idanu wannan abubuwan su ci gaba da faruwa a gidan nan ba. Dan in yanzu an saci takardun gida, to nan gaba fa ba mu san me za su sata ba. Wallahi mutum ma sai su ɗauka wa'annan ɓarayin. Kuma wallahi barka jin gaya maka don mutumin da yake mana sata a cikin gidan nan. Wallahi sai ya bar gidan nan. Idan gidan kuma ya ƙi buɗewa to zan aika shi lahira kuma binne shi a cikin gidan. Haka kullum gayye tsiya kawai ku zo ku abin nan ku rika yin mutane rashin mutunci. Ƙanwar ta gaji da kuma A'i gidan nan suke son mallakewa. Anya ko za ta yadda? To amma idan na zuba ido daga ni har ita gidan nan zai iya saɓacewa daga hannunmu. Saboda ba mu san tanadin gaje da A'i ba. Gaji kenan. Wallahi damuwata ta fi taki duk da ban san matsalar da kike ciki ba. Haka kika ce ban san dai abin da yake damin ki ba amma na san dai damuwata ta fi taki tun safe a cikin gidan nan. Na kasa yin komai a zaune nake in gaya miki a cikin gidan nan. Amma to ke ban san mecece taki damuwar ba tukunna. Saboda nasara ta leko ta koma domin ko da hannuna na rike takardun gidan nan. Suna ina? Gajiya ba kya fahimta ne, baki ji me nace miki bane, nace ta leko ta koma. La ilaha illallah Muhammada Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Babu takaddun gida.
Babu kuɗin da kika sato min a gurin Hajiya. Wani kuɗi kuma? Kuɗin da kika sato a gurin Hajiya babu su sama ko ƙasa a cikin jikina. Na caje jikina kaf babu su. Kai jama'a, asara biyu lokaci ɗaya? Gaskiya na fara sarewa, ina tunanin kawai ba za mu iya raba Hajiya da wannan gidan ba. Gwara mu tattara mi gaba. Wa! Ai kina gaya min sabuwar idea ta zo min. Kin ga mutum mai naci da haƙuri to komai in gaya miki a hankali sai ya same shi. Ba zan taɓa sarewa ba da kika gani yanzu aka fara. Tun yaushe na canja shawara ba ni kunnanki. Ana yi muna jin daɗi. Ana bari kuma muna jin haushi ni ce fa. Na yadda da ke. Makoma, makoma. Barauniya, wato dama ke ce kike mana sata a cikin gidan nan ko? Allah ya tona miki asiri. Allah ya kama ki. Tashi, tashi. Idan na kuskura na jikin buɗe baki kin ƙara yin magana, sai na yi miki rashin mutunci. Mara kunya fitsararriya barauniya. Kai. Ai dama rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. Ayyarare an yi walƙiya mun ga komai. Ashe dai kura ce da fata akuya. Tun da na shigo cikin gidan ne ke ce mace ta farko da ta fara mun ƙazafin sata. Ashe ke ce babbar barauniyar. Ana zancen wuta a makera aka same shi a masaka. Allah ya ta wallahi ba za ta sa'o ba, an yanka ta tashi a gidan nan tun da aka zace min waya ta, wallahi sai an fito da ita. Tun da aka gano ɓarauniyar dama can da ba a gano ba ne, wallahi kuma sai an fito min da waya ta. Inda nake abinci ga, wallahi sai an fito da ita. Ai ba kai kaɗai ba, wallahi ni ma yadda aka ɗauke min waya yau idan ba a fito min da waya ta ba a cikin gidan nan sai na yi rashin mutunci. Me za ka yi?
Yanzu ku in tambaye ku har kun yadda cewa ƙawata ce ta yi sata a gidan nan? Ku duba wannan baiwa Allah shuru da ita babu ruwanta. Haba baiwa Allah nan ku duba yadda take min kawai ku zo ku yi mata sharrin sata. Gaskiya kala mata sharrin sata ku kai wannan gaskiya. A dai samu barawa. Yanzu Atika ni ce nake mata sharrin kenan. In kama ta dumu-dumu a cikin ɗaki na za ta min sata, sannan ki ce wani wai sharri ake mata? Ƙazafi aka yi mata ba ita ta yi ba? To, Hajiya, ke kina da shaida? Ina shaidanki na cewa ta shiga ɗakin ki don ta miki sata ne? Cazar wayar ki fa ta je ara. A'a. Ba ta uban waye ya ce ta shiga ɗaki za ta ɗauko min caza, ɗakin mu ɗaya da ita? Ke da Allah dakata Atika, kada ki linke mutane a baibai. Duk abin da kuke aikatawa daga ke har a'i babu abin da ban sani ba. Ka san me? Ka dakata mu, ka kuskura ka shiga gona ta don ba sassauta maka zan yi ba. Ita ma hajiyan kazafi take mu saboda tana neman abin da za ta yi ta kore mu a gidanta. Duk ku dakata, duk ba wannan zancen ba. Dama ni ina son na yi magana amma ba zan yi ba. To yanzu tunda abin ya kawo haka za a ce ƙawata ce ɓarauniyar gidan to ni yau zan tona asiri in faɗa wace ce ɓarauniyar gidan nan. Faɗa mana waje. To uwar iya, muna jin. Gata. Kwarai da gaske. Ni Atika. Ke ɓarauniyar gidan nan. Ni za ki kalla ki ce ni ce Ana bari muna jin haushi. Ai ban faɗi hakan ba sai ina da hujja. Haka kawai ba zan miki sheri ba. Don haka ni ina da shaida da zai nuna cewa ke ce ɓarauniyar gidan nan. Ina hujjar? Ina so ku je ɗakin Hajiya ya a ɗauko min jakanta da take ratayawa a ɗakin ta. Na san inda take. Na san inda jakar take. Ina zuwa. Haba A'i, mene miki dai zaki dinga watso min kayana haka a waje? Me ma baki yi ba? Na ɗau kuɗin ki complete na baki, sannan na biya miki kuɗin haya baki da aiki a gidan nan sai dai ki kwanta, to wallahi ƙarawa gaba zaki. Ai duk gaggawan ungozoma dai A'i, ai ta jira dai a haihu ko? Ki ɗan ƙara haƙuri, aiki na ne lokacinsa bai yi ba. Haƙurin me? Ni fa tunani na a gidan nan ta yaya zan ibi takardun gidan nan in ƙara wa mai na wuta, amma ke babu ruwan ki sabgogin gaban ki kawai kike yi, to zaman ki ya zo ƙarshe a cikin gidan nan. Ba haka bane. Kina ji? Ki daina ɗaga murya, saboda kin san kan mutanen gidan nan suna cikin falo suna kallo. Idan suka ji abin da muke faɗa ai asirin mu zai tono. Ni fa a tarihin satata ba a taɓa samun ɓacin rana ba. Kuma wannan aikin shine abu mafi haɗari da zai lalata komai. Don haka ki canja tunaninki. Zan ɗaga miki kafa ki fara aikinki daga yanzu. Ni lokacin aiki na ne bai yi ba A'i. Amma kab kusurwar gidan nan da kike gani. Tuni na riga da na gama ɗana tarko. Daga lokacin da asirinki ya tono, daga lokacin ne zaki ga inda aiki na shi kuma zai fara. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma. Wannan ce? Ita ce. Wannan ce? Kwarai da gaske. To. Buɗe zazzage jakar. Zazzage kowa ya gani. Ai, lalin wada shi ya san kuɗin jariri. Yanzu wannan menene? Sim ne. Yawwa, taimaka dini, gwada mu gani.
Wannan ai lambar wayar kawo Habu na gani a ciki. Wane ne kawo Habu? Kawo Habu? Ai kawuna ne. Kana nufin wayar kace layin wayar ka ne da aka sace wayar? Warai ma kuwa shine. To yanzu dai kun fara yadda ko? To ina zuwa. Ai ce da ɗaya ai. Akwai na biyu ma. Wannan memory wada a wayarka. Ka gani na waye. Wannan ai hotonmu ne ni da Najib da ke cikin wayar ka da aka sace. To yanzu kun yadda? Kun yadda da cewa Hajiya ita ce ɓarauniyar gidan nan ba A'i ba? Mun yarda. Yaya. Daga yau kan wanda ya ƙara cewa wa A'i ɓarauniya a gidan nan. Yaya. Wallahi ki fita daga ido na rufe. Kin san Allah. Wayo aya. Wallahi zan babballaki wallahi. Zan babballaki wallahi gaji. Wallahi kunya ne ya kike ne ma ki ta mana fi sabilillah a gaban yara duk da ƴaƴan cikin ki. Ƴaƴan cikin ki zo kina ta mana abun kunya an kai fi sabilillah. To wallahi a kuma kin zuba mana da mutunci kuma. Kai jama'a. To ko kuɗin gajama da ake nema a gidan nan. Hajjaji ce ta sace. Da ido na ganta. Kuɗi na sosai. Yana ina. Ni da ido na ganta ba fa shari nake mata ba tun da gashi yanzu ma an ga memory da layi a tuhume ta ina kuɗi. Makoma, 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 makoma. Aikata alkhairi shine zaka ga alkhairi. Wanda yo sharri lallai bayan tasiri. Mai gina rami na mugunta to kai siriri. Wanda ya babba shi ne za ya ga mummunar makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zamna gari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Wuce mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma. Makoma, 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 makoma. Ka zamna gari to za ka wuce haɗari. Komai na duniya zai zamto labari. Wuce mummunar makoma kar da kayo sharri. Makoma mai kyau ita ce tafi alkhairi. Makoma, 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 makoma.